banyu masu baitika wanda da ya san ka tunga wani ka zama ta kan ce kai lawi ne mutun kai ya tsaya ta idan kai mun babu wanda zai ce kai muskure sai da wuce ne wannan sama ha ta tsuwa Muhammad Mahmud Mustafa Tashan Lamro Rabbi Salatin Kare shi ce ke kasasa da kasaya yayin da dan shari mai makurar kure sai da wuce ne shi Allah da mai sarki baban Jumadi barati ne ga Allah da mai da bari yayi na san ka kai haka ba da ni bisa ga masu mugun gamban baka idan sai nan ka ali ne ba ka sani haka idan an je farga ne ali ne ka sani ne Sai da wuce baban Sumadi, yau ra ta ne ka da ta. Ina so ka ji dani shau, dan na yau dan garin, zuwa fadar shau, dan sai ya kada wasu sai tare. Sai da wuce baban Sumadi, yau ra ta ne ka da ta. Allah ya ji mu san da ni abin da ka boye mini, cikin shawa ra ta ne da